sai aya ta gaba ita ce aya ta 42 da Allah yake cewa wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. na fata an gani. na'am, mun tattauna wannan aya mun fassara ta, ita kuma tana ɗauke da ainihin wato mas'aloli masu ɗimbin yawa. daga cikin mas'alolin da za mu tattauna in kun tafi cikin ainihin wato shafi na 25 na tafsirin Qurtubi, inda ya ce al-khamisa, mas'ala ta biyar, qauluhu ta'ala warka'u a cikin shafi na 25. ba karanta ta ba? to bismillah insha Allah faddal. na'am. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. bayan da Allah maɗaukakin sarki ya umarci ainihin wato su malaman Yahudawa da kuma Yahudawan gaba ɗayansu da ainihin tsayawa akan gaskiya wadda Qur'ani ya zo da ita, da yadda da saƙon fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. To akwai wani hali na miyagun malamai, shine in aka ce kar su ɓoye gaskiya, su tsaya akan gaskiya, kar su cinikin ayoyin Allah da abin duniya, idan wannan nasihar ta rasa yadda za su saba mata to sai su yi ƙoƙarin kawo hayaniya da ruɗani, domin ƙarshe gaskiyar dai ta ɓace a cikin wannan hayaniya. Sai Allah maɗaukakin sarki cikin natsuwa ya ce wa malaman nan nasu wala talbisul haqqa bil batil, kar ku rinka cuɗanya gaskiya da ƙarya, wa taktumul haqqa, dan kadai ku ɓoye gaskiya wa antum ta'lamuna, a halin kun san cewa gaskiya gaskiya ce, a halin kun san cewa ƙarya ƙarya ce. Amma duk lokacin da aka haɗa gaskiya da ƙarya, gaskiya ce take wahala. Ku kiyaye, duk sanda ka ɗauki ruwa mai tsarki mai tsarkakewa ka haɗanya shi da fitsari ko kashi ko amai, wane ne yake cutuwa daga ciki? Shi asalin ruwan mai tsarki mai tsarkakewa. Duk lokacin da aka ce da gaskiya ta zo, to da zarar kun kawo wata hayaniya, shikenan ƙarshe su a waye gari gaskiyar ta ɓace. Ku duba abin da malaman da ke kiran kansu ahli sunna suka yi wa hadisin manzon Allah yau kwana 4 da ya wuce. Hadisi ne sahihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga duniya har lahira. Hadisi ne sahihi bainal awwalina wal akhirin. Hadisi ne wadih qarara, ma'anar shi kwaya ɗaya ce, bai da wata ma'ana guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace la tasumu yawm as-sabt illa fi mafturida alaikum, kar ku yi azumi ranar asabar sai wanda aka farlanta muku. Wannan hadisi ne sahihi 100%. sai dai kamar yadda muka faɗi a kasusuwan mu da muka gabatar, yana da wasu hanyoyi waɗanda waɗannan hanyoyin lalatattu ne. mu mun yi furuci da haka, malamai magabatan mu sun yi furuci da haka, amma kuma yana da hanyoyi ingantattu 100% masu haske kamar rana. Amma sai suka ɗauko waɗannan lafiyayyen hanyoyin sai suka saka su cikin waɗancan, sai suka ce ai hanyoyin lalatattu ne. Sai muka ce au, kuma kun fara maganar lalatattun hanyoyi, da mun ce hadisi bai inganta ba, sai ku ce ku a wurin ku ba wani hadisi da za a ce bai inganta ba. Ko kun fahimta? Sai suka ce hadisin bai inganta ba. Shi yasa duk wanda ya natsu da kyau ya ji kaset din da na gabatar, duk abin da ya kamata fa na takhrijin hadisin na ga mai gane ilimi. Saboda me nace shi hadisin sahihi ne, amma yana da wasu hanyoyi waɗanda ba su inganta ba, amma kuma yana da hanyoyin shi na asali ingantattu ne. To kamar labari ne guda ɗaya ya zo maka ta hanyar mutumin banza ka yarda, sai kuma wani mutumin banza ya zo ya faɗi, ba ruwanka da waccan hanyar ba za ta sa ka jefar da asalin labarin ba.
sakamakon wannan sai na buga misalai ga duk waɗanda suke da ilimi na ce hadisin sallama ɗaya ma haka ya zo yana da hanyoyi ingantattu yana da wasu waɗanda ba su inganta ba ruwanmu da waɗanda ba su inganta ba na ce salatu tasbihi ita ma tana da hanyoyi ingantattu 100% tana da hanyoyin da ba su inganta ba ruwanmu da waɗanda ba su inganta ba shine ga alhaq ga albatil amma sai suka ɗauko sai suka cuɗa me yasa wa taktumul haqq sai suka ce hadisin bai inganta ba muka ce a ina kuka yi ilimin hadisi waye koya muku waye san ku da ilimin hadisi ya ake takhriji yaya kuka kuka san haka a waɗannan littafan ɗaya kenan na biyu ma'anar hadisin suka yi wa annabi ƙarya sallallahu alaihi wa sallam suka ce in an haɗa asabar da juma'a shikenan tayi a ina kuka samu haka juma'a ce annabi ya ce kar ku ware ta da azumi sai dai ku haɗa ta da ranar da take kafin ta da kuma ko kuma da ranar da take bayan ta ita ce asabar to sai kuma ya dawo ya ce la tasumu yawmas sabti to ranar asabar kar ku yi azumi illa fi mafturida alaikum sai wanda aka farlanta muku yanzu wancan umumin ya tashi kenan sai a ce kar ku azumci ranar juma'a ita kadai sai dai ku hada ta da alhamis amma ba sauran ku hada ta da asabar saboda me saboda akwai hani na musamman ya zo amma sai suka ce a'a in aka hada shi kenan hanin ya wanke sai aka ce to me ma'anar shi hadisin fa sai suka ce hadisin ba za a aiki da shi ba ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون karku cuɗanya gaskiya da ƙarya don in kuka cuɗanya gaskiya je za ta sha wahala a halin kun san haka ba kyau hadisi ne na annabi sallallahu alaihi wa sallam duk sanda aka to za a aiki da wani abu na annabi sallallahu alaihi wa sallama sai sun kawo hayaniya sai sun kawo rudani